Wannan video ga duk mai amfani da WhatsApp ya kamata a ce ya kalle shi, domin a yau zan nuna muku wasu sabbin update din WhatsApp da suka kawo guda biyu. A yau zan nuna muku su. Kar ka manta dan uwa kai mana liking, kai following, kuma idan kana da wata tambaya ka shiga cikin comment section ka rubuta mana tambayar da kake yi. Abu na farko shine wanda zaka yi record din screen din na wayar ka. Misali ko mutum yana da buƙatar ka nuna mai wani abu a wayar ka, to da wannan hanyar da kake yin zaran ka a fili video zaka yi record din screen din na wayar ka, ta yanda zaka nuna mai duk abin da kake da buƙatar ka nuna mai da zaran ka danna wannan wajen da kuke gani, inda kun ga na alama jannan da kuke gani. A sai kuma abu na biyu da kuke ganin da zaran ka je kan wajen start din na wayar ka da kake gani, yana nuna maka wannan fuskar da kuke gani. Kuna ganin ga channel nan da yawa da kuke gani sun nuna mana da kuke gani. A nan za ku iya zuwa ku je ku yi subscribe din duk channel da kuke da buƙatar. Kuna ganin gashi nan wannan ma tana haska abubuwan dariya ne haka. A nan za ka iya zuwa ka yi subscribe din dukkanin channel da kake da buƙata. Kuma idan kana da buƙatar za ka iya sake ƙasa, misali idan kai ɗan Najeriya ne, anan za ka iya saka Najeriya. Idan kai ɗan Nijar ne za ka iya saka Nijeriya. Duk ƙasar da kake za ka iya saka ƙasar da kake. Kuna ganin su ga sunan, anan za ka iya subscribe din ko ta irin channel da kuke da buƙata. Duka yan uwa nan muka ƙarshen